ba abin da yake tayarwa mace wanda take al'adanta hankali in za ta fita, kamar tunanin ko za ta ɓata kayanta ko ba za ta ɓata ba. A wannan bidiyon zan yi amfani da pad biyu da pant ɗinki saboda in nuna miki yadda za ki yi amfani da pad biyu wajen kare kanki daga ɓata kayanki idan kin fita, ko da ma a cikin gida, musamman idan kina da zuban jini wanda yakan zuba fiye da normal, ko kuma bayan kin haihu, idan kina jego kenan, ko kuma 'yan mata wato teenagers wanda su ne yawanci jininsu ya fi zuba da yawa. So while ina nuna yadda ake saka pad, sai kuma zan iya cewa amfani da kaya mai duhu ma a wannan lokacin shi ma zai taimaka. So kamar in kin fita, in kika amfani da kaya mai duhu, ko da kin bata kayanki zai dan dau lokaci kafin ma a gani, kuma zai dan baki lokacin da zaki samu ki kare kanki ko kuma ki je inda zaki canja a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan kuma ki kokari kina sa kaya wanda basu matse ki ba, wanda za su sake su barki ki sha iska. Sannan kuma duk lokacin da zaki je ban daki, ko da bai cika ba sosai, ki canja pad, musamman duk lokacin da kika ji fitsari ki canja pad, ki rage guje-guje ko kuma ayyukan karfi da za su gajiyar da ke.